yau fa Sheikh Musa Asadu Sunna ya yi magana mai zafi kan halin da ake ciki a Najeriya. Wani malami mai wa'azin addinin Musulunci a Najeriya ya bayyana cewa halin da ake ciki a ƙasar na buƙatar talakawa su fara kallon kansu tare da gyara halayensu. A wani rahoto da DW ta wallafa, an bayyana wannan matsaya ta malamin inda aka mayar da martani kan yadda al'umma ke kallon matsalolin ƙasar da kuma rawar da kansu da za su iya takawa wajen kawo sauyi. Maganar ta zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fama da matsaloli daban-daban a Najeriya. Sheikh Musa ya mayar da hankali ne kan cewa bai kamata jama'a su tsaya suna jiran canjin shugabanni kawai ba, alhali akwai abubuwan da suke buƙatar gyarawa a rayuwarsu ta yau da kullum. Wannan magana ta malamin ta sake buɗe muhawara mai zafi. Idan talaka yana ƙorafin rashin gaskiya, shin shi kansa yana aikata gaskiyar? Idan ana ƙorafin cin hanci, shin kowa yana ƙin cin hanci? Idan ana neman adalci daga shugabanni, shin mukan yi adalci ga junanmu? Wannan shine babbar abin da maganar malamin ta dosa. Ba wai ana cewa gwamnati ba ta da alhaki ba ne, a'a, shugabanni suna da nauyin da ya rataya a wuyansu, amma al'umma ma tana da nata nauyin. Saboda haka maganar Sheikh Musa ta zo da wani muhimmin saƙo. Shin gyaran Najeriya zai fara ne daga gwamnati kawai ko kuwa daga halayen al'umma? To kuma masu kallo, kuna ganin Sheikh Musa ya yi magana ne daidai? Shin matsalar Najeriya shugabanni ce kawai ko kuwa talakawa ma suna da nasu kason? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi cikin girmamawa. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu a koda yaushe ta Asrah 24 TV Gaskiyar Zance tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mu huta lafiya.